Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jama'a a gurguje. Wannan gurin na daɗe na sa muku bayanan sa kusan shekara ɗaya amma ban samu na yi ba. So a gurguje saboda time wannan guri da kuke gani duk wanda yake zuwa ziyara Madina ya san wannan yana ɓarin cikin dutsen Uhud. To shi wannan dutsen Uhud din ta cikin sa in kun tsallako titi daga Manna makabartu za ku gane cewa akwai wannan gurin ba kowa ne yake zuwa ba dan ba sa bari da a zo. To nan dai a takaice shine in kun yi kalla za ku ga nayi zoomin. Wannan zoomin din da ne wancan dan ramin kogon da kuka ga an sa bulu an rufe nan ne inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buya lokacin da ana yakin Uhud bayan sahabbansa suna kan wancan dutsen inda aka halaka su kuma kuke ganin an binne su a gurin. So bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya zo nan gurin da kuke gani yayi nafila. Bayan nafilar sa da zamani ya canja sai wurin ya rushe. To wannan gwamnatin ta yanzu da ta sake gyaruwa abu ya waye sai suka dawo suka gina gurin suka dawo da shi yadda yake lokacin da manzo Allah ya nafila. Aka gyara aka yi rumfa aka yi titi a layin aka yi komai. So idan kun samu dama kuma za ku iya ziyarta insha Allah.